samu saɓani daga cikin mata guda biyu wanda duk ake musu ikirari da 'yan TikTok, da sananniya Murja TikTok da kuma wannan Hadiza Kabara. To, domin ku ji menene takamaimai abin da ya haɗa su da kuma cikakken bidiyon yadda ɗaya take ciwa ɗaya mutunci a cikin TikTok ɗin nan da kuma martanin da ɗaya ta mai mata, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Amma kafin nan za mu so a ce ka fara danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora, idan har yau ka fara shigowa kenan. Idan kuma dama can kai ma abocin shigowa ne, sai ka fara da danna mana like, ka haɗa da yi mana comment, sannan kai mana share. Kar ki manta, kada ku manta, yin comment ɗinku a gare mu shi zai tabbatar mana menene ra'ayinku a dangane da bidiyon nan.